Haske. Wai kana iya shan rake baka ce ba. Sweet what? Da abin ce. Hayo ne. Wai ina da tambaya. Sai ina zuwa. Shin misa wai shi dina yan za a yi dina. Ba a yi da sama ta yi kasa sai dai a yi da kasa ta yi sama. In ji wa ana yi mana. To wata bai. Wata bai. An yi ma mana. Wai a rake shi in aka shuka shi. Dasa shi ake ko kuma a'a lima shi ake yi. Salamu alaikum. Kai tsaya. Kai game da tambayar da kai. Ita kankana ita ko ya aka yanta. Kankana yin shuka da aka yi ita ma koko ga sama ta ka haɗuwa. Ita kankana. Sata ake kawai a tara ƙasa. A tara ƙasa? Eh. Da an sa an tara ƙasa shikenan sai ta bunƙasa. Aladu ya ta. Kakkari na wani wayo ana. Ok. Ni kare na mun? Amma rake shi kuma fa. Saka shi ake ko kuma lima shi ake yi. Shi rake ɗan ƙa'ida ne. Raken. Rake ba? Shi rake ruwan shi na musamman ne. Shi kare ne yanzu turawa ba su yi na gwangwani ba. Abin da mun ka tambaye ka. Na sha sai na ji ɗaci. Sweet what? Ɗaci? Eh. Kai! Mi kai ko? Tsakuwa. Dutse ne. To ai ni ma kun karama wayo wallahi. Wallahi ni Wai wa za ka tauna kankana ka tuye ka ji tsakuwa. kai a gidan korowa ka tauna da kika ji ɗaci. A'a. Ai tunda har ya ji ɗaci, maɗaci ya sha kenan. Ni kuma na ji tsakuwa. Ni da kai waye mai da wani gabi. In Allah ya yarda ka tuntuɓi lambar waya kamar haka za ka samu cikakken bayani a wajensu. To in dai haka ne. Dan kwaɗau lamba wayan nan. Ka ɗauka. Zan kira ɗan gaske Herbal Medicine Center. Abin da ya fi alsa ma ka gaya musu. Zan je zan ma cancimi iyali. Gaba ɗaya in dai ka ce kowanne magani. In ka bibiya ma ba ulcer ba ce. To Ka ga abin da ya danganci mace. Kina batan wata ko wani abu da ya danganci haihuwa ko al'ada ko jeji ciwon da ga su nan. Ni fa mutum fa sun faɗari wanda na kai. Kuma duk wanda ya zo a guje yake zuwa ya ce min kai kwara. Na jinjina maka. To na ji daɗin haka. Yawwa. Na ji daɗin. Saboda haka na wani kamar kawar ke ka gama. Ai mu dan gaske ba abin da zamu ce sai dai godiya dan waraka ne haƙiƙa. Sadidan kasadin maganin dan gaske Herbal Medicine.